shine da farko shine abin da suke tarayya akai din zamu fara bayani akai. Wato lalle ne mutum musulmi ya rika tuna akwai wani aya da Allah ya karanta mana cikin Qur'ani, da Allah yake ga mana cikin Qur'ani, wanda manzon Allah ya karanta mana cikin Qur'ani. Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Wannan magana ya isa ta zama nasiha tsakanin ma'aura biyu. Anan aya yake walahunna, akwai ga mata haƙƙinsu akan kuma gidanta, mithlu allazi alayhinna, misalin yadda kuma gidanta kuke da haƙƙi akan matan, bil ma'ruf, gwargwadon hali. Walin rijali, ko da yake akwai ga maza, alaihinna, bisa kan mata, daraja daraja. Fa hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai daraja, kada atbatat li kullin min az-zawjayni huquqan, ya tabbatar da cewa dukkan magidanta suna da haƙƙin juna akan juna. Da kuma magana nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ita a hajjinsa na bankwana, da yake cewa ala inna lakum ala nisaikum haqqan, shin bai zama ku magidanta kuna da haƙƙi akan matanku ba? Wali nisaikum alaikum haqqan, kuma haka nan matanku ma suna da haƙƙi akan ku. Fate dai haƙƙin na shashi da shashi, akwai wanda kuna tarayya, akwai kuma na shashi da shashi, akwai kuma akwai namiji akan mace, akwai na mata akan miji, kuma akwai wanda kuna tarayya akai. Za mu san lissafta wanda muke tarayya akai din. Da farko al-amana, lalle ne magidanci ya bada amana ne wa matar shi, mata kuma ta bashi amana ne, shine yarjejeniyar daurin aure. Na amince miki da mu zo mu zauna tare, na amince maka da zan zo mu zauna tare, ba zan cuce ka ba, ba za ka cuce ni ba, wannan amana din yana nan. Izi yajibu ala kullin min az-zawjayni an yakuna amina, lalle ne ma'aura biyu su zama amintattu, su zama sun amince majunansu. Fala yakunuhu fi qalilin wala kathir, ya dauka ba zai haince shi ba a kankani wala a mai yawa. Miji ma ya yadda ba zai haince matarsa a abu kankani ba balle mai yawa, kuma ita ma matar ta yadda ba za ta haince shi a abu kankani ba balle mai yawa. Abubuwa na cikin gida kaf, tana jin nauyinsu, tana jin zafinsu, kamar yadda mijin zai ji zafinsu da nauyinsu. Ba za ta dauka cewa tunda ba ita ta nemo ba, bari ta yi yadda ta ga dama da shi ba, a'a, ta dauka cewa tunda mai gidan ne ya nemo, daidai ne da ita ta nemo. Tana jin zafin lalacewar kowane kankanin abu a gidan, idonta yana kan komi na gidan. To shine izi zaujani ashbaku bi sharikai, ma'aura biyu kamar mutane ne da za su zo su kafa kamfani don su raba ribar tare. Yanzu haka ka fitar da kuɗi, in fitar da kuɗi mai kamfani don mu samu riba mu raba, ka amince mu na amince ma. To na ma'aura ya zama ya fi wannan ɗin, ki kawo jininki in kawo jini na, mu haɗa mu fito da wani zuri'a kyakkyawa don mu kare al'umman Annabi, shine ma'ana wannan kamfanin. Za ta kawo jininta, za ka kawo naka jinin, za ku haɗa, ku haɗa mutum wanda za ku kare al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Qur'ani yake cewa wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, da hakika kun yi canjin jini ma juna. To shikenan, fala budda min tawaffuril amana, lalle ne magidanci ya cika amana cikakke wa matar shi, kada haince ta. Lalle ne mata a gida ta cika amana daidai wa mijinta, kada haince shi. Duk abinda magidanci ya ce wa matarsa, wannan naki ce, to nata ne. Abin da ya fito da shi da sunan cefa ne, to nasu ne. Abin da irage a ciki, lalle ta mayar masa, kar ta rike sai dai da izinin mijin. In ta rike ta cuce shi, ta ci amana. Wan nusku, lalle da tausaya ma juna, shi ma i tausaya mata, ita ma ta tausaya masa. Wasidku, kuma su sake ma dan uwansu ciki, su yi ma juna riko da gaske. Wal ikhlasu bainahuma, ya zama zuciyar kowa a wanke yake game da dan uwan shi, in shi bai jin haushinta, ita ba ta jin haushinsa. Fi kulli sha'anin, a kowane al'amari, min shu'uni hayatihi, ma daga cikin al'amuran da rayuwarsu.
kar hankalin mijin ya zama atashe dan cewa abu kaza na gida ba daidai bane. Ita ma kuma kar hankalinta ya zama atashe dan saboda mai gidan in an nemi kaza baya yi ko kuma ba shi da harke. To wannan amana, wato duk wannan bayani akan amana kenan, shine na daya abin da ke da akwai tsakanin magidanta. Na biyu, al-mawadda, kauna. Lalle ka zama kana kaunarta, lalle ta zama tana kaunarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tazawwaju al-waduda al-bakara, ka san dukkan namiji yafi son karamar mace. To amma annabi bai fara aje karamar mace ba a gaban al-wadud, yace ka auri matar da kafi kauna in zai yi ta zama karama. Al-waduda al-bakara, me yasa ake son karamar mace? Saboda ana kaunar haihuwa a jikinta, akwai za a kare al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. To al-wud wato kauna muhimmi ne a cikin aure, war rahma da kuma tausaya ma juna. Ka tabbata kana kaunarta ba ka jin haushinta, a tabbata cewa tana kaunarka ba jin haushi. To anan abinda ake kira soyayya da kanshi ana jahilin shi. Yawanci mutum in ya kira budurwa da sonin yana neman ta da aure, kina so na? To in a musulunci ne ya kamata ta ce eh ina son ka idan tana son. Me yasa kike so na? Don halinka kaza, don halinka kaza, don halinka kaza. Kina so na? A'a bana son ka. Me yasa baki so na? Dan an ce da ni kai halinka kaza, halinka kaza, halinka kaza, kai baka dace da ka zama mijina ba. Halas la darra wala dirara, haka shari'a yake nema a yi. Amma tun daga gida tsofi za su koya mata dabara su ce in kin je kada ki kuskure ki ce ba kya son sa. Dama kuma mutanen gidan sun riga sun yi nazari, bai dace da zama mijinta ba, sun riga sun gaya mata haka. Amma duk da haka sun ce ki je ki amsa kira, wai za ta kara farin jini da haka. Mane manta nawa ne? Biyar ne. Mane manta nawa ne? Shida ne. Wai da haka za ta kara farin jini? Wannan munafurci ne, a musulunci ba ya da kyau. In kin je kuma kada ki ce ba kya san shi. Don me? Dan saboda maza ba su da kirki kaf su miki makaro. Wannan shine irin hudubar da mata suke wa budurwa in za ta je amsa kira. Dan haka kina so na? Mutum ya taba kin mutum ne, haka za ta ce. Mutum ya taba kin mutum ne. To kai in kana da hankali, da zarar yarinya ta faɗa maka haka, ta ce maka ba ta son ka ne, ta ce ma ba ta son ka, ya kamata ka janye. Kuma in baka janye ba ma za ka auri iya daga jahilai ne, hudubar tsofi ta kawo ma. To shari'a yace in zaka auri mata al-mawadda wa rahma, da farko ana son kai nazarin kauna da kuma tausayi. Bi haythu ya'malu kullun minhuma li sahibihi akbaru qadaran min al-mawadda, magidanta biyu da mace da miji kowanne ne yana rike da wani irin kauna da yake ma dan uwan shi, yana rike da wani irin tausayi da yake ma dan uwan shi. In an zo an zauna ba a son arabu, haka kullun mata da miji yake. To dan haka ya tabadala niha, suna musanya haka din, suna canjan haka din. To amma sai ya waye gari, wai namiji yana jin kunyar yace da matarsa ina son ki, wai yana jin kunyar haka. Alhali faɗa mata haka din kana da ajiye ta ne. Mace tana jin kunyar ta ce wa mijinta ina son ka, haka din kuma wai da kunya, wai kar ki bada jikinki wa mijinki, mijinki zai raina ki. Wannan duk hudba ne na tsofi da yake shiga cikin gida. Kai da ka auro ta ka zo ka ajiye ta, ga yadda kake so, ga yadda kake so, ga yadda kake so, don ku yi zaman lafiya. In ta bi haka din za a yi zaman lafiya a gidan. Sai ka gama shiryawa, tsohuwa sai ta zo ta rushe, ita daga waje take, sai ta zo ta rushe wannan magana. Kar ki yadda da shawaran maza, in kin bi nasu zai za su kaza kaza haka, ita kuma sai ta yadda. To Allah ya sauke. Amma Allah yake matarka da ita kake samun natsuwa. Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Ubangiji. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halicci matarku a jikinku. Mutum ce kamar kai, sawunta biyu, hannunta biyu, mutum ce da hankalinta da tunaninta komai da komai. Amma sai Allah ya kawo ta karkashinka dan kai namiji ka rika samun natsuwa tare da ita. Wato duk tashin hankalinka a waje, in ka zo gida sai hankalinka ya kwanta idan matarka irin wacce ke ta sunna ce, ya zama ba mai surutu ba ce, maganarta mai ma'ana ne, tana da hankali, tana da tsafta. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace mata mafi alkhairi wacce in ka ganta kana farin ciki. Dan me? Dan tsaftacciya ce, ta san kana zuwa, ta shige komai dan kai, tana cikin tsafta.
idza ra'aitaha sarrafka, idan ka ganta tana faranta ma ciki, in ta budu baki sai ka ce katta rife dan dadin maganar ta, an ta zo kusa da kai kamshi ya dinga bugun ka, baka son ka tashi. Mata ta alheri kenan wacce take kare mijinta da sha'awar mijinta. Amma sai ka zo ka samu matarka a gida ba yadda za a yi ta ce ma san dukkan su, ka san cewa kana nemowa da kyar, kana samu da kyar, don haka in ka kawo sai ta rika tausaya maka a cikin kayayyakinka, ta tausaya maka a cikin ƴaƴanka, ta tausaya maka a cikin kayanka, komai naka tana gyarawa. To ita ce matar sunna. Wata haƙiƙan liƙaulin rasul alaihi salatu wassalam, ka zama mai tausaya wa matarka don saboda ka tabbatar da wannan magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man la yarham wa la yurham, duk mutumin da bai tausaya wa na ƙasa da shi Allah ba zai mai jin kai ba. Na uku, asika, ana so a samu aminci. Aminci, duk abin da ka faɗa ba sako-sako ba ne, maganarka ɗaya ne a wajen matarka, barka da yawan dokoki, kar ka zama mai yawan surutu tattare da ita. Ita kuma ka amince mata duk abin da ka faɗa tana aiwatarwa daidai, ana son zika kamar haka. Al-mutabadilatun bainahuma, kuna caccanjawa a tsakaninku, in ta faɗi abu baka gane ba tambayi dalili, kai maka bayani hankali kwance. In ka faɗi abu bata gane ba ta tambayi dalili, kai mata bayani hankali kwance. Amma kana tare da mace sai ka ga kawai ta turnike fuska, an za ta zo ɗakin ku kwana fa, za a zo saboda sunna, za ta zo kwana. Wato ita an yi mata wani abu, ranta ya ɓaci, sai ta zo fuska a ɗaure, sai ta ɗaure fuska tukun kafin ta zo. Yaya lafiya? Eh lafiya. Kai ne yake ciwo? A'a, menene ya faru? La'a, ba komai, lafiya. Kai in ka nemi ka san menene yasa take fushin nan, ba za ta bi bayani ba, ba bayyana ba, ya za ka gane? Kai kuma daga can sai ka kuntume, tunda na tambaye ka ki faɗa, ka kuntume kai ma shikenan, ka ga gida shedan ya samu faka kenan. Dama ba abin da shedan yake so illa ya bata aure, dan saboda shari'ar Islam ya riga ya tabbatar, yace ai dai aiki ne na ma'rufi, aikin sa kai na ma'rufi gaba daya, kamar su sadaka wa masakai, sadaka wa fakirai, ziyartar juna, menene, duk irin wannan aiki na sa kai wanda ba farilla ne akan ka ba dinnan, idan aka dunkula su ba su kai yarabin aure ba. To ganin haka din nan shedan ya san cewa in ya bata aure ya bata maka abu mai lada mai yawa, ya kuma bata mata, ya bata mutum biyu, ya sani. To saboda haka sai ya fara samun ka ta mace. To saboda hakan nan, idan matar ka ta tambaye ka in ka zo a murtuke, ya mai gida ka zo lafiya, ya fuskan ka a daure haka, menene ya faru? Sai ka ce wallahi abu kaza ne bata min rai, kuma daga waje baki bacci dan hankalinta ya kwanta, kaza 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 ne ya faru. Sai kai mata bayani. In tana da harshe sai ka ji ta ce da kai, yau ka kula irin wa'annan a tsakaninka da su, ai akwai tazara, martaban su ne kaza kaza haka. To sai ta ga maka magana, sai hankalinka ya kwanta, sai kuma sai ka dinga huci, kaga sai to shi daidai. Wannan shine tsari. In kuma ita ne ta zo maka da irin wannan hali kamar haka, sai ka tambaye ta, ya lafiya ko uwar gida, yau me ya faru ne fuskanki a daure hakan nan? To kar ta ji kunya ta bayyana maka, kaza ne kaza ne kaza ne ya faru. In kai ne kai mata ka ce, a to dan Allah ki huci, nayi ne da kuskure, inda ka tabbata kuskuren ne. An kuma ba kuskuren bane da gangan kai, sai ka ce to nayi ne don kaza da kaza da kika yi dinnan. An ba ki kare yin kaza bane ba zan yi ba, kaza da kika yi dinnan ne ya bata min rai, shi yasa ne miki kaza. Shikenan sai a kori shedan, kuma shikenan ba za a kuntume ba, kuma shikenan sai a zauna kuma a sake ai hira kuma. To shine sai yace, da daya kar ka zama kana shakkar matarka, kar ta zama kuma tana shakkar ka. To shine inda zarar tana shakkar ka, to asika din nan ya kaure kenan. Idan kana shakkar ta, asika ya kaure kenan. Wanda ke abincinka a hannunta ya zama kana shakkar ta, kuma abin shanka a hannunta ya zama kana shakkar ta. Wace za ka zo kai tsirara ka kwanta kana shakkar ta? To kaga in babu sika haka din ba za ta faru ba kenan. Shari'a yace lalle ne ka amince mata, ka tabbata tana da halin aminci. To dan haka wannan ba wai sai bayan ta zo gidanka tukun za ka yi wannan nazarin ba, tun tana gidansu lokacin da kake neman aure za ka riƙa nazarin irin mutanen da za ka auro yansu ɗan. Ya mutane ne na kirki, masu nagarta, masu san addini, sun san menene aura. To shikenan, dan hakan nan Qur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwa suke. To ko da ba aure tsakaninka da ita mai imani ce, kai mai imani ne, to da akwai ƴan uwantaka na musulunci tukun, sannan sai kuka zo kuka ƙara yarjejeniyar aure kuma akai. To na hudu, shari'a ya ce mu ladattab da matanmu, yin rizqi fil mu'amala, mu zama masu tausaya musu a mu'amala, kar mu rika aza musu abebai masu nauyin da ba za su iya ba, mu dinga kallafa musu aikin da za su iya.
tana karkashin renon uwa da uba. Ka huto kace kana so lokaci guda za a dauki yarinyar nan a baka. Sai nan take kuma Allah ya sa maka rigar darajar cewa irin girmamawar da take wa ubanta da irin girmamawar da take uwar da take wa uwar ta dunkula duk taima. In ba ta yi haka ba Allah ba zai yafe mata ba. Ga misali, kai ne sai kace zaka kira ta shimfiɗa da daddare sai tace ta ki zuwa, za ta kwana mala'iku na fushi da ita saboda kai. To wannan ya kamata ka tausaya mata kenan tunda yake Allah ya kawo ta karkashin ka kamar haka. Wadalaqatu wajhin, ana so ka zama mai sakin fuska. Yadda uba zai zogun yaci, yadda uwa za ta zogun yarta, kamar haka nan ne zaka saki fuska. Dan saboda me? Kai ne ke sama da ita, kar ka zo fuska a daure, kar ta zama tana tsoron ka yadda ake tsoron zaki ko kura. Kullun ana so wa karamun wa karamu qaulin, ana so maganganu na daraja rika fita a bakin ka. Domin in magana na asha yana fita a bakin ka, da mace da yaro daidai suke, za ta rika nazarin ka. Idan ta lura kai din mai batsa ne, maganar ka ba mai kyau bane, to za ta rika koyon ka tana mai da martani. In kuka lura duk mutanen da suke dambe da matar su, ba matar bace ta fara shine ya fara. Yau ka shigo gida, kai wannan akwai yar iska kaza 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 kaza. Gobe ma kai wannan wannan wala akwai banza, kai wannan yar iska ce. To wata ran ba dai ni ba zai zo rabanka. To kaga wannan mataki ne na farko na za a so maramawa, ba dai ni ba. To gobe ma ka kara, kai ne dai. Kaga an hau gaba kenan. Gata in ka kara an kace mata yar iska, to kai ne yar dan iska. Shikenan. Ka kai bugu kana wayo Allah na wayo, yo dan ka kai bugu tana wayo Allah na wayo, tana karewa. Gobe in ka kai bugu zaka ga tana mai da martani. Waye koyar da wannan, ka kai ka koyar da ita kenan. Saboda hakan nan ba daidai bane magidanci ya zagi matar shi. Ba a son mutum ya zagi matar sa. Matar ka kai ne, kai ita ce. Saboda haka babu zagi tsakanin ku. Wannan wani irin hali ne irin wannan, da ka hada fuska ma ya ishe ta horo, in dai har kai din kana da himma. To shine sai aka ce ana son maganganu na karama tsakaninka da ita. Wa taqdirun, ana son maganganu na darajanta juna. Wa ihtiramun, da ganin alfarmar juna, kana ganin alfarmarta tana ganin alfarmarka. Wa hiya almu'asharatu bil ma'ruf, wannan shine mu'ashara bil ma'ruf wanda Qur'ani yake gaya mana. Allati amara Allahu biha fi qawlihi ta'ala, wanda Allah ya bada horon ayi a cikin maganarsa da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, kurungumi nauyinsu da alkhairi. Ba wai kawai ka ci da ita ka sha da ita shikenan ba, ana son magana mai dadi kuma a bakin ka tare da ita, abinda ba ta iya baka koya mata. An kwalliya ne bai kwanta ma a riba, kacin ni irin wannan kwalli ba na so. Barin kai kije ki ga yadda ake kwalliyan. Kana da mota ka dauke ta, ta zine ku shiga ku je ka nuna mata ka ce dubu wannan dubu wannan dubu wannan, kuma ka kawo abin ka ce yi irin shi. In ba ta iya baka koya mata irin yadda kake so din, shikenan. An kai haka din sunna ne. Kaga wallahi akwai ma wani abu wanda mutane ba su gane ba. Kaga duk lokacin neman abinci daga safe ne zuwa faduwar rana. Daman wannan waja'alna nahara ma'asha, haka Allah ya ce waja'alna nahara ma'asha, lokacin neman abinci daga safe ne zuwa faduwar rana shine ma'asha. Sai ce waja'alna layla libasa, mun sanya dare kuma sutura gare ku. Kuma sai ce waja'alna nauma subata, mun sanya muku bacci nan don ku huta. To shikenan, bari ku ji hikimar da ke cikin abu ukun nan. Kayi neman abinci, kayi amfani da waja'alna nahara ma'asha, ka gama. Waja'alna layla libasa, mun sanya dare din sutura ne. To shikenan, da kai da matarka. Ta ce koya min ilimi wacce take ta larura wanda ke na kaina na larura, koya min. Ta ce maka haka sai baka iya ba, me ya kamata ka ce anan? Ke kin iya? A'a ni ma ban iya ba. To bari sama mana malami. Sai ka samu malami. Ka san yawancin mutane ba su son su bar matan su tafi makaranta, ganin cewa ai maza ne ke koyarwa, ai maza ne ke koyarwa. Wannan shine dalilin su, maza ne maza ne. To mun ji maza ne, ga maganin zuwa ma gaban maza din. Da daddare waja'alna layla libasa, sai ka ce to tashi mu tafi makaranta. Sai ta sa tufafinta ta lillibinta, sai ku tashi ka kama hannunta ku tafi makaranta da kai da ita. Ka dauki ahdari, ta dauki ahdari, ku je gaban mallam ku durkusa, a gaya maka a gaya mata, ku dawo kuma ku zo ku yi nazari tare a gida. Yaya ga karatun da aka gaya miki da faɗa anji? A ba haka mallam yace bane, gashi ku rika yi tare. Akwai wani cin kasuwar da ya wuce wannan? Amma in karwace ya dauka a motarsa ba komai zai dauka. Amma in picnic ne za a je, in Zambiza ne za a je, in wani guri ne za a je, da mata kuma na banza, ga ta sunna nan, amma ba za a yi ba da ita. Ka amsa kware. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku nisanta iyalinku da kanku ga barin wuta, ko ba haka Allah ya ce ba?
to wannan shine mataki na biyu da yi magana sai ce wallahi kana hira da matarka za ta rena ka wallahi kana zaman kana haka da mata mata dalla ku dubuwa ne wai ma ya wuce magana matarsa to da shi da baya wuce magana matarsa da kai da baka wuce magana karuwarka waye ki daraja idon mutane ai idon mutane ma waye ki daraja kada wanda baya wuce magana matarsa ya fi daraja amma sai ka samu mutun da karuwarsa suna movin ba ai mamaki ba amma wannan ya cooperating matarsa sai ka samu ana tayi da shi matarsa tace bari sai ya bari duk abinda matarsa ta faɗa ai baya wucewa to naji kai baka tsarara gabanta akwai reni da ya wuce wannan ta ganka tsarara to Allah ya sauke to shine daga nan sai shari'a yace wahiyal istisa'u bil khair yace ku gargadu da gargadina inji annabi sallallahu alaihi wasallam al istisa'u ku gargadu da gargadina bil khair ku zama masu alkata ay khairai ga matayanku wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wastausu bin nisa'i khaira ku gargadu ku zama masu yin alkhairi ga matayanku fa hadhihi jumlatun min al-adab al-mushtarika bayna az-zawjayn wato anan mun karanta muku irin ladabin da ke mace da miji dole su yi tarayya akai din kenan har ma Allah yake idan wani abu ya shiga tsakaninka da matarka kuma ka so zaka rabu da ita shari'a yake bar kwace kayan da ka bata wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd da ya zaka kwace alkhairan da kai mata alhali kun yi canjin jini ma junanku wa akhadna minkum mithaqan ghaliza matan ku sun dauko muku alkawari sun kiyaye alkawarin ku mai nauyi abincinka a hannunta kayanka a hannunta kai kai tsarara a gabanta akwai wani alkawari mai nauyi da ya wuce wannan to wannan hakkin yana tsakanin ma'aura biyu yadda aka yi kira ga magidanta su kiyaye haka nan an yi kira ga uwar gida ma ta kiyaye yanzu sai hakkin mace akan miji hakkin mace akan miji da farko an yi ashiraha bil ma'ruf ya dauki nauyin ta gurgudan hali li kaulihi ta'ala saboda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wannan aya ce ku rungumi nauyin matan ku gurgudan hali to ya runguman nauyin yake shari'a yace fa yad'amaha idza da'ima ya ciyar da ita in yace abinci yadda zai nisanta jikinsa ga barin yunwa ita ma ya nisanta ta ga barin yunwa wa yaksuha idza ktasa yayi mata sutura in yayi sutura wa yu'addibaha idza khafa nushuzaha ya koya mata ladabi ya hore ta in yana jin tsoron kudindine wato anan ba wai ana nufin alai in ka ci tsire lalle ne sai ka kunso ka kawo mata ba a wani guri ka ci wani abu da kai da abokai lalle sai ka kunso ka kawo mata ba ba haka ake nufi ba anan dai shari'a yana nufin ka koyi yunwa a jikinta yadda kake son ka ci mai kyau ita ma ka ci da ita mai kyau yadda kake son lafiya ita ma zaka so ta da lafiya abinda kake ci mai gina jiki nemo mata ita ma ta ci abinda ke gina jiki kai ka samu sutura daya biyu uku kai wa kanka ita ma kai kokari kai mata biyu dan mace sutura ce take mai da mace mace har kai sha'awarta an kun lura ta hanyar shari'a ce za ku yi nazarin haka da maza da mata waye fi kyan halitta ba kyan fuska muke nufi ba kyan halitta maza sun fi mata kyan halitta maza tsokar jikinsu ma sutura ce dalili kuwa yace wa auratur rajuli al'auran namiji ma baina surrati wa rukbatain abinda ke tsakanin cidiya da guyoyi idan namiji ya samu dan gyaffo ya daura akan timbinsa ya daura ya boye cibiyar shi kuma ta zo kan guyuwar shi shikenan shi ya sutirce al'aura anan wannan ma da aka ce sutirce saboda menene saboda tsareci na karkashi ne an ba da haka ba koda ba wannan shi bai tsareci ba amma mace sai aka ce kulluha auratun dukkanta al'aura ce ma adal wajhi wa kaffain abinda ya wani ci fuska da tafuka kuma haka ne yanzu inda namiji zai tsaya wanda ke namijin ne idan ya tsaya ya murje in ya murje ya tsaya a gaban ka haka sai kaga ko ina kaga tsokar nama yana tashi kaga kawai ya murje kaga abin ya karbe shi ta ko ina ko kuwa amma in mace kuma ta tube fa sai ga nan yayi can dan daban nono kuma ya rade sai dai kuruciya ne kawai da akwai a jikinta in dai da akwai kuruciya wannan ma ba ita ake kallo ba kenan kuruciya ake kallo ko kuwa kuruciya ake gani to in kuruciyar nan ya kaurafa ko kuruciyar ya dauna kenan kuruciyar zai kaura in kuruciyar nan ya kaurafa an ta tube a gaban ka za ta fita a ranka ne an ta tube a gaban ka za ta fita a ranka ne shine sirrin da ake cewa kai jima'i cikin duhu dan me dan kai mata ka ta fita a ranka abubuwa da yawa irin wannan islama yana rufewa mata asiri
to dan haka kai ka ice ta da sutura, amma an ta san dokokin sutura, an ta san dokokin sutura. Menene sanin dokokin sutura? Shine duk lokacin da za ta zo gurin ka za ta yi kwalliya da suturar da ka ba ta kafin ta zo, wannan shine sanin dokar sutura. Amma an za ta ajiye ne sai ranar zuwa bikin wane ko wance kana kafin ta yi ado ta fita, wannan karka ba ta komi, ka taimaki kanka da talauta ta da rashin sutura. To shine aka ce ka ci da ita in ka ci, ka tufatar da ita in ka yi tufafi, da sharaɗin in ta san haƙƙin hakan. To akwai horo da shari'a yake mu hori matayenmu. To horon da Allah yake mu hori matayenmu nan sai ce idza khafanu shuzaha, sai in kana jin tsoron kudindinanta. Guri ɗaya ne tak, guri ɗaya ne. In dan saɓani ne a cikin gida tana ɓata kayanka, wannan kayanka ne, in ka ga dama kana iya haƙuri da shi dan kayanka ne. Amma in kana kiranta zuwa shimfiɗanka tana ƙi, wannan ba kayanka ba ne, dokar Allah take saɓawa. Tana saba dokan Allah ne. In ka ce matar ka zo shimfiɗa ta taƙi, to wannan tana saba dokar Allah ne, bai kamata ka batta ba. To me za ka yi? To shine sai shari'a ya tsara mana matakai guda uku. To shine sai yake yu'addabu bihi an-nisa'u bi an ya'iza, da ana horon mata da shi, wato da farko ya mata wa'azi, kai mata wa'azi, wa'azin da kake din zaka dinga da kaushin harshe. Allah ya ce kaza kaza kaza, ke biki ji ba abu kaza kaza, na biki san haramun ba, in kin yi kaza ga yadda zai zama, haka zaka dinga yin magana da kaushin harshe kamar haka. Amma fi ghairi sabbin wala shatmin, babu zaginta babu cin fuskarta. Shari'a bai ce ka zage ta ba, kar ka zage ta, kar ka ci fuskarta. Wala taqbih, banda munanawa. An ba banda ni sakaran maza ke irin kidin nan matan da za a zauna da ke ne, to kaga wannan cin fuska ne. An banda ni sakaran maza irin ki matan da za a aura ni zauna, martaban ki nake irin wannan kaza kaza. To tunda ke haka ne sake ta, ka sake ta. Saboda haka irin wannan ana kiran shi takbir, muna nawa matar ce. Saboda haka ba a fadin haka, darajarta da kai daidai, sabani ne da ya zo ya shiga tsakani. Sai da kace kana son ta tukuna kana ka aure ta, an baka son da ba za ka je ka biya sadaki ka aure ta ba. Fa in ada'at, daga yin wa'azin ka din nan sai ya zama ta yarda da abin da kace, sai ta amsa kira ka ta zo shimfiɗarka, shikenan magana ya wuce, sai ka manta, ba ta da ƙananan magana kuma, ya wuce kenan. Wa illa, idan ba ta bi fa, idan ta ki bi fa, to hajaraha fil firash, sai ya kaulace mata a shimfiɗa. Wato kaga anan namiji ne ke yin yaji kenan, yajin da namijin zai yi kuma a cikin ɗaki ne. In kama a ɗaki babba kuke kwana tare, ka ƙaurato falo, in a falo kuke kwana sai ka koma babban ɗaki, ko kuma ɗakin ku ɗaya ne kai ya zama kana fita waje haka, ko kuma a cikin ɗakin ka ɗau shimfiɗa ka can daban ka kwanta, ka ƙaurace mata a wurin kwanciya. Wannan shine horo na biyu. Amma wannan maganar ana yi wa mata mai ilimi wacce ke maganar Allah ya shiga jikinta ne ake mata haka ɗin. Ta san cewa wayyo, tunda mijina ya kaurace min kamar haka na, an ce idza bata zawjuka ghadbanun, in mijinki ya kwana yana mai fushi da ke, asbaha niran maftuhan laki, zai waye gari wuta fa yana bude saboda ke. Mai gida, don Allah kai hakuri, don Allah kai hakuri, kana jin tsoron ba kai take gani ba, kana jin tsoron kada wuta ya kwana a bude saboda ita, ko la Allah cikin daren Allah zai karbi ranta, kar ta mutu ta wuce wutan nan. Wannan shine tunaninta, sai ga tana bin ka, don Allah ka yafe min, sai kuma kana naki, sai ka ji kin gaya min abin da nayi miki, naki, don Allah kaza kaza, to me ne miki, ki kaza kaza, to kin huce na huce, sannan tukuna ka ce to na yafe ki, sannan haka ake yi. Amma matar yanzu idan kai mata irin wannan ita ta sama abin da take so, dan bata san menene ke gabanta ba din. Dalilin da yasa na faɗi wannan, jahilci yasa tana yaji ta jazanin ta tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace idza kharajatil mar'a, idan mata ta fita fi baiti zawjiha daga ɗakin mijinta bi gairi izini, zawjiha ba da izinin mijinta ba, Allah zai rika gina mata gida cikin wuta bi adadi halwatin khadaha, ga adadin takun da ita matar ta taka. To tunda tana jin zani ta yi yaji zuwa gidansu, kam ka gani, dan ka kaurace mata ɗaki, ai ita iska ta samu ko kuwa. To dan hakan nan in ta san menene dokan Allah ne, to sai ka mata irin wannan din, sai ka kaurace mata. To in ka kaurace mata nan ta san ta auka cikin halaka, to sai ta zo ta ce don Allah ka yafe ni, me ne maka ne da har zaka kaurace min a shimfiɗa? To sai ka bayyana mata, kin huce na huce, to shikenan sai ku koma abinku, magana ya kare kuma. Wannan to shine hawa na biyu. Fa in ada'at in ta bi, shikenan, wa illa in ta ki darabaha, to sai ibige ta. Yanzu ne shine hawa na uku bu kenan. To shi kaurace mata a shimfiɗa ɗin kare wuce kwana uku,
daman kai wuce kwana uku yau ka kwana kai kadai ta ki taimaka magana gobe ka kwana ta ki taimaka magana gata ka kwana ta ki taimaka magana azumawa uku ko to daren yau din duka za ta sha kigen sai ka kira ta ka shiga daki sai ka kulle kofa idan ka kulle kofa to darban ghayra mubarakin bugun da ba zai ta da fata ba fala yasilu daman ba zai sa jini ya gudu a jikin ta ba wala yashuna jari hatan ba zai bata mata wani gaba ba ayyu abdul amal udwin ba zai hana wani gaban ta yin aiki ba to shine abin irin bugun da zakai mata kenan to shikenan to irin wannan bugun aina ne zakai ba da bulala bane da abu mai fadi wanda zai zauna fat ka san bulala ne ka buga zai ta da gurin to abu mai fadi zaka nema ne fadin kamar wani bangon littafi haka mai fadi ko kuma tafinka take tube kamar yadda ake wa yaro karami tube ka san babun kunya bane mata ka tube a gaban ka sai ka tube ta daga ita sai brazia sai pant sai ka ce to kwantar da ciki sai ta kwantar da ciki a garo tana wayo Allah na kwanta dai haka cikin ta kwanta sai ka samu duwa wanta fa kai ta mari tana bazan kara ba kai ta mari to haka Allahu akbar Allahu akbar to shikenan wannan magana ba kuma ra'ayi bane aya ne ya tsara wannan magana yace wa in khiftum nushuzahunna abinnan wallati takhafuna nushuzahunna ba haka ne ba tsarin wallati takhafuna nushuzahunna amma anan din sai rubuta wa in khiftum nushuzahunna matan da kuke jin tsoron kudundunan su kudundune wato mata ta ki zuwa amsa kiran miji wato tana so ta hana kanta ta ki amsa ki zuwa kan gadon mijin shine kudundune ta fa izuhunna ku yi musu wa'azi hawa na biyu wahjuruhunna sai ku kaurace musu filma daji a makwanci hawa na uku wadribuhunna ku bige su bugun da ba zai ta da fata ba fa ina da anakum amma a ko wani mataki ko a matakin farko ne in sun yi bi ko a mataki na biyu ne in ta yi bi to fa la tabu alaihinna sabila kar ku nemi tafarkin neman musguna musu kuma to shine sai yace saboda maganar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wani mutum ne yake tambaya annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasulullah menene haƙƙin mata ne akan mu sai yace an tudi imaha idza da imta kaci da ita in kaci abinci mana karka batta da yunwa kenan wata suha inak izabta saita wato ka tufatar da ita idan kai tufa wala tadribul wajha anta bata mare karka bigi fuska wala tuqabbih karka tukkatta wala tahjur karka kaulace mata illa fil baiti shi a cikin daki inda akwai fushi tsakaninka da mata dingayi a cikin daki kawai asalali in kun fito waje fuskan ku a sake in kun koma daki sai ku ta da zancan haka ake yi magidanci zai rika yi magidancin da zai rika cara da laifin matarsa a filin gida bai cika magidancin kirki ba mata an taba ta maka rai ka fita filin gida kana zakin ta kana menene kana kai goro ka kai mari ba daidai bane irin wannan dan daki ake komawa ai haka sai ka kira ta cikin daki sannan ku yi a cikin daki sai ka ce assalamu alaikum wa alaikum salama to shikenan sai ku gyara fuskan ku shikenan sai ku fita ku karbi mai sallaman ba zai san me yake faruwa tsakanin ku ba sai ya tafi sai to me magana kina dazu din haka to shine sai shari'a yake cewa banda dokan fuska da aka ce banda dokan fuska muayyana cewa baiwa ce a kasuwa ka siyo ta da ka siyo bai wannan sai ta bata maka rai sai ka mare ta a fuska to Allah ya yi fushi da kai saboda wannan dan kana son fushin Allah ya huce tattare da kai game da wannan da ka aikata ka yanta ta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace to balle kuma matarka ta aure kuma yar mutane amanar aure ne hada ka da ita ya zaka mare ta fuska to shine sai yace ala wa haquhunna alaykum an tahsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa da'amihinna bai zama bane inji annabi sallallahu alaihi wasallama haƙƙin mata akan kuma gidanta ku ci da su ku tufatar da su ku ga musu magana na karamci balle kuma inda ƴaƴanku ƴaƴan nan naku ita bata da haƙƙin ko kubo akan dan kai ne ke da haƙƙi akan ƴaƴan dukkan na ciyarwa da shayarwa la yafruku mu'minun mu'minatun da dai kada mu'mini ya zama yana jin haushin mu'mina wato matar ta ka mu'mina ce ai la yabghudu hakari rika fushi da ita in kariha minha khulqan ya zama yana kin wata dabi'arta radiya akhar zai yadda da wata dabi'arta to sai hawa na biyu hakkin ta akan ka ayu na'am game da bugunan a fuska wannan dukan ce wai idan mutum ya mari matar shi ya a fuska wai wannan marin ya kai daidai yake da saki wannan sun ce saki uku shin ya magana take ne wannan ya gaskiya ba ito game da wannan bani da wani abu sai dai sun kamanta ta da yanta wannan ne
amma ni bani da wani abu da zan iya bayyanawa akan wannan. Eh, amma kan ba kyau. Hakki na biyu, an yi allima had daruri, ya allamar da ita ilimi na larura. Kaga dole matan nan tana cin abinci, dole tana sallah, tana alwala, in tana da kuɗi za ta fidda zakka, tana azumi, in ba ta yi haji ba zuwa aikin haji farilla ne a kanta. To, abinda zai shiga bakinta ta san cewa halal ne ko haram ne dinnan hakkinta ne. Ba wai in ka kawo ka gaya mata cewa wannan da halal ne mu, wannan da haram ne, ba haka ake nufi ba. Za ka ba ta ilimi da yadda za ta san cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Ka ba ta ilimin haka. Kuma ka ba ta ilimi ne yadda za ta yi alwala, ta san farilla, ta san sunna, ta san abinda zai bata mata alwala. Ka ba ta ilimi na farillan sallah, farillan alwala, na abinda zai, na farillan sallah, na sunnonin sallah, da kuma abinda zai bata sallah. Ka ba ta ilimi na aikin haji in za ta je. Ka ba ta ilimi na zakkar abinda in tana da shi. Kai ne hankalinta, kai ne za ka riga ba ta irin wannan ilimin. Ana kiran wa'annan ilimi ilimin larura. Kowane musulmi kila sun ya zama ya iya wannan. Da wannan ne tukunkana matar taka ta zama halal a gunka. In matar ka ba ta sallah ba ta zama halal ba a gunka kai jima'i da ita. Sallan nan ne yake halalta maka ita. Kai ma kuma sallah ne ya halalta mata kai. In ba ka sallah ba halal bane ka kusace ta. Sallan nan shine ke central tsakaninka da ita. To kuma sai ya zama ana yin cikin jahilci. Kaga zama larura. Sai ka samu mutum sai ce wai bai samu dama ba na lokacin zuwa neman ilimi tare da matar. Kamar yadda muka siffanta. Sai ce bai samu dama ba. Game da rashin samun dama, in mutum ya karanta waƙi'a ya san cewa samun dama shine zai kai shi aljanna. Domin an ce wa ashabul yamin ma'abuta dama. Ma ashabul yamin suwaye ma'abuta dama. Mutanen da suka samu dama suka bautata ma Allah din nan. Suka sauke hakkin nan. Sai Allah ya ce fi sidrin makhdud. Allah zai musu masauki a ƙarƙashin magariya mara ƙaya. Wa dalhin mandud, wacce take da huda mai laushi. Wa zillin mamdud, wacce take da inuwa mai kaikkiya. Wa ma'in maskub, wacce take da ruwa tatacciya. Wa fakihatin kathira, wacce take da abeban marmari masu yawa. La maqdu'atin wa la mamnu'a, da bai katsewa ba mai hana ka amfani da shi. Wato me ya kawo maka wannan karamci a lahira? Samun damarka a duniya kayi abinda Allah yake so. Amma sai yau sai ta wallahi ba samu dama, wallahi harakokin mu ne wuce mana gaba. Haraka wallahi kai sai kasuwanci mun je kaza kaza, wallahi haraka kaza. Bai barka ka je makaranta ba balle ka karu, bai barka ka je masallaci ba balle ka sallah jami'i, bai barka ka zauna da matarka ba balle ka allamar da ita abinda Allah ya ce, abinda Annabi ya ce, bai barka komai ba. Haraka dai, haraka dai, haraka dai. In kai ma'aikaci ne kullun kana ta gyaran abinda wani ma bai gyara ba. Kaga ofis din da ka shiga wani da ya bari ka zo ka shiga. Yayi tai, yayi tai, yayi tai, ya gaji ya bari kai yau ka zo ka shiga. Kana ta gyara duniya. Allah ya ce a barnace take wai kai zaka gyara. Kana tai, kana tai, har duk shekarunka ta kare ba abinda zaka gyara. Ba zaka gyara komai ba. To gyara lahirarka. Amma an kaki sai Allah ya ce wa sabu shimal, ma buta cewa ba mu samu dama ba. To dama in baka samu dama ba dama sai me? Sai hagu. Ma buta hagu. Ma sabu shimal. To ne Allah ya ce fi samumin wa hamim, za mu masu masauki cikin guba da zafi. Wa zillin min yahmum, da kuma wata inuwa wacce take tafasasshiya. La baridin wa la karim, ba sanyayawa ba karban daraja. To me yasa aka musu wannan? Sai ce innahum kanu qabla zalika mutrafin, kafin wannan ta same su da can suna cikin ni'ima haraka. Mutrafin suna ta kai kawo ana cikin haraka di a kai goro a kai mali a haraka, da su ga mota a je nan kura a zo a soka. Wallahi sallallahu alaihi wasallam ban yi ba, yanzu zai na hadawa da magariba in sai baka zaka zai da haka. Allahu akbar. To shi yasa aka musu masauki a cikin wannan din. Allah ya sauke. To a je neman ilimi tare da iyali. To saboda haka ɗan uwa musulmi, za mu tsaya a nan kenan. Gobe gobe za mu kulla akan nan din mi gaba. Ciki abinda na karanta mana daidai, Allah ya bamu ladanta dukan mu. Abinda na karanta mana da kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Akramakallah, game da sha'anin matan mu da kace idan mutum ya san cewa yayi laifi wa mace ya ci, to a haka ne, da Allah ke hakuri, wa haka kaza ne, to Allah ke hakuri, ke hakuri, wannan cikin kuskure ne. To to a cikin halayen matan mu da ke faɗa na gargajiya din nan, ai shi ke nan sai ta miƙe kafa ta ce dan wani kulumbotin da kai, ko kuma malamin da kai miki dan wani alangoro, ta ce shi kenan abin ya samu. Shi kenan kuma da ki da wa mutum sun ji dawa kar baka Allah. Ai shi duk inda dan adam yake yana da hali biyun nan, halin nagarta da halin tsiya. Duk dan adam yana da wannan. In ka ganki managarci to tsiyai da ya boye,
Allahu. An ka ganshi yana tsiya ya iya nagartan ma. An gane ku lokacin da ta dauko matakai irin haka sai ka nuna cewa kai ma ai ka gane. Ko kuwa tunda ta fito ta hanyar jahilci sai ka zama jahili ku zama daidai. Shine ke daidai. Na ji an gane ku. Daman magana da kaji ana fadan nan ana fadawa mata shiryayya ce wacce take kaunar lakira. Ita ke fadi ma. Ina ji an gane. Ai ka san in ba dan ba dan ba. Shari'a ya ce laysa minna man taka hana autuku hinala. Baya cikin mu musulmi mutumin da ibokanci ko akai masa. Auta sahara autu sukhirala. Ko kuma yayi sihiri dabo dabo ko akai mai dabo dabo. Matar da ka gane cewa tana zuwa gidan kulumboto. Tana da kwando a daki wanda ke da kulli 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 a ciki. An kai namijin kirki ne mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama sake ta. Ba matar ka bace, mushrika ce. Allah ya ce wala tankihul mushrikati wala wa'ajabatkum. Wace take mai tsafi? An ce karka yadda kai jima'i da ita ko mikenta. Tunda matsafiya ce ta tafi ta nemi matsafi dan uwanta. Shine ke daidai zaka iya. An kuma ka kasa yifa kulumbotan ta dan yanzu ne tukunne yake kenan. Ko kuwa? To Allah ya samu dace da sunnar Annabi. Yawwa. Amin ya rabbal alamin. Na'am. Haka. Haka. A'a, ai ka san ba farilla bane. Farilla ne? Farilla ne cewa lalle ne kai aiki da rana da daddare ka huta. Ba farilla bane. Wato ka san shi kullun idan ana magana ba a maganar nadiri. Ana magana akan mafi yawa ne. Dan saboda mutun yana aikin dare bai laifi ba. Ai ka san in yayi aiki da daddare shin zai huta da rana ko ba zai huta ba? To ai kaga ya rama. Na ji an gane ko kuma da ran kuma yini din ya fi lokaci har ma kuma zai iya samun lokacin zuwa makaranta kamar yadda muka nema yaje da daddare din nan zai samu lokacin zuwa makarantar ma da rana ko kuwa to saboda hakan nan akwai wani abu kullun idan an ce annadir shine abin da ke kadan majority kuma shine mauta abin da yake jamhur mafiya yawa suka fi aikatawa din nan to kullun in ana magana za a dinga magana da abin da ke mafiya yawa suna aikatawa annadir sai ya kwana ciki mun gane ko to haka ma akan ilimi ya kamata aure ya mutu idan kaki ya kamata taki idan kai ka so ta yi ita taki ya kamata ku rabu dinda ilimin ne tukun za ta san darajar ka kai mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tunkahul mar'atu li 40 ana auren mace don abu hudu sai ce lijmaliha don kanta lihasabiha don nasabatta irwa irwa ne ce jikarwa ne ne limaliha don kudinta inda kaga mutum da yayi aure baya wuce dayan dalilan wannan da muke lissafin to cikin hudun sai ce to lidiniya don addininta liman zai yi aure to zai aura don dayan daraja hudun nan ne ko don kanta ko don hasabatta ko don kudinta ko don mabuciyar addini ce a cikin su hudun nan mafi jikiya a cikin su ita ce matar da tafiyan addini idan ka zabi ɗayan ukun nan ba mai addini ba hannunka ya danki turbaya in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wato ma'ana hannunka ya danki babu dalili kuwa za ka ga mutane suna neman aure a cikin gidan arziki sun ce wa dan saboda menene kaza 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 ya zama ba fi sabilillahi ba ya zama don Allah ba aqidar sa yana so ya yi sulukta da wane don ko kaza ta faru ya taimaka kaga manta Allah ba Allah ne mai da shi wane ba roki Allah ya mai da kai wane ma sai ka ji suna ambaton irin haka wai babban rumfa za mu shiga karkashin babban rumfa wai haka din babban rumfa ya kai sama mai shi yayi kuskure ya bar tauhidi kowanne ne ya aure ɗaya in a dalilin ɗayan uku nan ne dalilin sa da ya aure saboda shi din ya lalace ma'abuciyar addini din nan ita ce matar da ya kamata mutum ya aura to shikenan ya waye gari ka auro tana nan a gidanka ba ma abuciyar addini bace bata sani ba kana ta zuwa makaranta yanzu kun kake jin haka to ya kamata ku yi azama tare ku yi azama tare ku yi himma to shi ne sai ya ce haka din wajibi ne dan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ya ku mu'minai ku nisanta kanku kuma ku nisanta iyalinku ga barin wuta wal mar'atu min al ahl
to mace tana daga cikin iyali wa wiqayatuha minan nar tsiratta daga wuta ko ba zai yiwu ba sai bil iman sai da imani wal amalu salih da kuma aikin nagarta aikin nagarta kuma baya yiwuwa sai da ilimi an babu ilimi babu dama kai aikin nagarta tabbaci ne wajen malamai sun ce idan mutum yi sallah da ka tambaye shi me kai na yi sallah sai ka tambaye shi farillan ciki da sunnonin ciki inda iya ya fayyace ba abinda in ba shi ba sallah inda iya ya fayyace ba ta kace mutumin nan ba da sallah to dan haka na ashe sallah sai da ilimi tukun take shiga ita matar kuma sallah ce halalta maka ita in ba sallah ta zama haram a gare ka in kai baka sallah kai haram ne a gunta in ita ba ta sallah ita haram ce a gunka domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tsakanin mu da kafirai bai wuce murzi ba yace shine sallan nan kadai ko waye in baya sallah sunansa kafiri to saboda hakan nan lalle sai da ilimi tukun za ta samu daman sauke farillan da ke da akwai a kanta dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace wastausu bin nisa'i khaira yace ku dau gargadi na ku zama abota aikata alkhairai wa mata fa innama hunna awanun tudur ribatattu ne mana yaki ya ci su ribatattu ne kun riga ku maza kun ribace su zaka ku tausaya musu abin da ake nufi da ribata matarka tana gidanka kawai sai yanayinta bai maka ba kaga shari'a bai tilasta ma ku zauna tare ba yanayinta kawai sai bai yi maka ba sai kariya a zuciyarka cewa tunda ina da kudi kaza ina da abu kaza ya kamata in rubu da wannan na auri wata daban wanda za ta yi mun shikenan sai ka zo ka ce na su keke shikenan ta saku ba yadda za ta yi ba shari'a ba zai ce dole sai kun zauna ba ka gani in ita ce kuma kai ba kai mata ba fa ka riga ka aure ta kuna tare sai ta zo tana tunani kai wannan dai na dai zai aure shi ne amma bai yi mun ba sai ya tuna haka shin zai za ta iya sakin ka ka gani dole ta haƙura haka nan da ba kai mata ba ku zauna kaga wannan ya nuna cewa ribatacciya ce kenan a hannun maza ita to saboda haka kada ku manta irin yanayinta din ita mace ba kamar kai take ba ita mace ce ita a wata tana fashin ma sallah kaga kai baka yi yanzu in magana ya hada ka da ita sai ta fashe da kuka ko da ita ce da gaskiya in ta rashin gaskiya ta ga zaka koyeta sai ta fashe da kuka in banda mace wa zai yi wannan sai ta zalunce ka kuma sai ita ta riga ka fashewa da kuka kaga sai mace kenan to saboda hakan nan ku tausaya musu to shine sai yace ku tausaya musu dan saboda ribatattu suke a wajen ku wa min al-istisa'i biha khairan yana daga cikin kun dauki gargadin annabi sallallahu alaihi wa sallama an tu'allima ka koyar da ita ma tasluhu bihi dinaha abinda za ta koyi addininta da ita abinda za ta san addininsa da shi din nan koya mata shi din nan alamar ka dau gargadin ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam to kuma an yalzamaha bi ta'limil islam ya rike matar da irin horon da na musulunci da shi zaka rike matan wa adabihi da ladabba irin ta musulunci wa an ya'khudha bi zalika ahzan rukun da Allah yake ka rike mace da shi zaka rike ta wato anan din ba ana nufin maganar ciyarwa shayarwa tufatarwa ba da gurin zama ba wannan da mun riga mun faɗa wannan din kuma na game da dabi'a ne muke magana dabi'a ce wato fayamnaha an tasfira ya hana ta tafiya in za ta yi bulaguro zuwa wani gari in dai har za ta yi tafiya zuwa wani gari kai miji ka hana ta sai ka yi nazarin me zai kai ta eh ya isa ta yi tafiyan nan saboda shi sai ka kira ko dan uwanta ko wani naka ka hada su tafi tare ba za ta tafi ita kadai ba ko kuma ku je tare da kai wannan shine sharadin tafiya ga mace aw tatabarruja miji ya hana ta fita a tsaraice a don nuna tsoka ko a don nuna suturu wato miji ya hana ta irin wannan ta rika fita da hijabi da kyawawan tufafi da musulunci ya koyar wa yahulu bainaha wa bainal ikhtilali bi ghairi maharimha miji ya shiga tsakaninta da mazajen da ba nata ba kaga in za ta tafi cudanya wurin maza sai ya dinga cewa na hana ba za ki tafi ba don haka ne aka samu izini sai ta tambayi miji kafin ta fita miji zai yi nazarin inda za ta je shin da kada kada da rere a gurin shin da akwai warwason abubuwa gurin akwai yada mutunci a gurin inda akwai abubuwa irin wannan to miji yana da yanci ya ce ba zaki ba ko da auren na gidansu ko da sunan a gidansu
miji yana da ƴanci ce ba za ki ba dan saboda nazarin miji ne ake amfani da shi ana to saboda hakan nan fala yasmahu laha an tafsida fi khulqin aw dini kada mijin ya zama sakwasakon da har matarsa za ta bata dabi'u iri na musulunci har kuma ta bata addini kar ya zan son ka da kake mata din ka makance har ta ne maka abinda Allah baya so ka hakura wannan ka cuci kanka auren nan ba zai baka aljanna ba ita ma kuma ka sa ta wuta dan zaman ka da ita din nan na tsira ne ga barin shiga wuta u anfusakum wa ahlikum nara kana kokarin ka tsira ga barin shiga wuta kuma kana tsiratar da ita ne hankalinka za ta riga amfani da shi anan to sai ka zama kai sako-sako matarka ta hau kanka ta zama ita ce ke mulki da kai a cikin gidan sai abinda take hankalin nan da Allah ya ce kai kai amfani da shi dan ku tsira tare sai ka danka mata hankalin naka ita kuma ce din nake sarrafa ta to shine sai yace iz huwa ar-ra'i tunda mai gidan shine mai kiwo al-mas'ulu anha shi za a tambaya ga yadda ya kiwata matar ba kiwon ciyarwa ba ba kiwon shayarwa ba kiwon dabi'u da na addini Allah zai tambaye ka wal mukallafu bi hifziha kai aka kallafa wa kiyaye mutuncin ta da addinin ta dalilin haka ne qur'ani yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa maza su atsayayyu akan mata da aka ce din nan shine wannan din ita za ta yi komi komi take so sai ta ce za ta fara za ta yi kawai sai ka ce kai karkai wa karki wannan da yadda za ka yi kaza sannan kuma na karshe daga cikin hakkin matan da ke da akwai akan mu maza an ya'dila bainaha wa baina darratiha ya yi adalci tsakaninta da kishiyarta in su biyu suke ko in su uku suke ko in su hudu suke in kana laha darratun idan tana da kishiyar ya'dilu bainahuma fi ta'am wa sharab ya ba su abinci daidai ya ba su sha daidai ya ba su tufafi daidai ya ba su gurin zama daidai mutuncinsa shine mutuncin matan kuma sannan wajen raba kwana ya raba musu daidai kar i cuce su ya raba musu kwana daidai sai dai wajen raba kwanan bai zama tilas akan ka ba dan saboda kai sunna da wance jiya wannan ma yau din ko da ban da lafiya bari lalle in yi sunna mun banya haka banya adalci ba shara bai ce maka haka ba abin da ke da akwai ɗebe mata kewa ku kwana tare ka kira ta ta zo ɗakin ka in turaka ne da kai ko kuma ka je ɗakin ta in ɗaki kake bi an dai ka je daga kai sai ita a ɗaki ta sa ka kai sunna da ita kuma sunnar ta ne ko ta bari kar kai sunnan wannan kuma sunnar ta ne ita ce za ta iya saka ita ce kuma za ta iya barin ta yi sako-sako yadda za ta yi ta sa mijinta ya yi sunna da ita yana dangane ga matekuntarta da daɗin maganarta da yanayin sanya sutararta da irin yanayin tsaftarta da yadda za ta ji hankalin mijin har iyarta shi ma yi sunna shi ne sai ka ji waɗansu mata suna ƙara cewa ni ba zan iya kishi da wance ba ka samu malalaciya kenan wannan tsayayya ita kuma malalaciya kenan ai dama idan kishiyoyi biyu suna gidan miji gasa ake yi ai akan mijin ni ne zan warta to warwatan nan ba da su rashin kunya a filin gida da yawan fada da kishiyar da yawan zuwa gidan matubbata ba da haka bane ake warwason mijin ana wawashe mijin ne da tsafta da daddadin magana da yawan ladabi sai hankali ya tafi gurin domin saboda annufusu jubilat ala hubbil mahasini kullum an halicce bisa ga son abu mai kyau in kina yin abu mai kyau dole mijin ke so ki amma ke ba ki da wani harshe ke maganar ki kullum daga baka yi mana kazan nan ba baka bani kazan nan ba abu kazan nan baka yi ba zani bikin wance ai an kira ni kaza kaza irin wannan kuma yana musgunawa maza to irin wannan shine irin magana ka to da mun mijin ma sai din ko ba din bacci sai dinga kwaikwayon bacci saboda kin jika yo to sai kika jawo to saboda hakan nan kai adalci tsakanin matanka wa Allah yahifa fi shay'in min zalik kada ya sako-sako da komai cikin waɗannan abubuwa aw ya jura kar ya yadda ya zalunci da wani abu cikin waɗannan don hakan nan ne Allah yace wa in khiftum Allah ta'dilu fawahidata in kuna jin tsoron ba za ku iya adalci tsakanin su ba auri mata ɗaya to ɗayan nan ganin cewa eh matarka ɗaya ce babu sauran wani abu kai na karka dauka haka ne in dai yautacciya ce akwai hakkinta in tana magana zaka saurare ta idan ka saurare ta kaji maganar bai maka ba sannan ka kawo da dalili tukuna zaka mai da martani yantacciya tana da yanci to amma idan ya zama ba zaka iya zama da yantacciyar nan ba to aw ma malakat aymanukum ka sai baiwa ku zauna in baka da kuɗin sai baiwa auri baiwar wani ku zauna duk ƴaƴan da kuka haifa su zan bayi maiki mai tsira da aminci ya ce khairukum li ahli
mafi daraja a cikin ku mafi kyautatawa iyalin shi ka zama mai sakin fuska cikin gidanka mai magana mai dadi cikin gidanka mai jansu da wasanni a cikin gida kai hakan nan ne shari'a yake nema tare da kai hakan yakan kawo la'antar shaytan shiran ba sun gida da ake haka sai annabi ya ce wa ana khairukum li ahli kowa yake kyautatawa iyali bai kai ni ba inji annabi sallallahu alaihi wasallam wato ba wanda ya kai shi annabi sallallahu alaihi wasallam kyautata ma iyali to dan haka da ma zai cika sai ce na gargade ku ya al'umma ta ku zama su yin sallah sai ce na gargade ku da ku zama su kyautata ma abin da kuka mallaka sai ce ku tausaya wa matanku to na biyar Allah yafshi sirraha shari'a ya hana magidanci ya riga fallasa asirin matarsa a waje ba ta da kyau mugun hali ne da ita to wannan din ba a so ka fada wa kowa sai abokin hiranka wanda ka san zai iya shiga yi mata fada a cikin gida zai iya shiga yi mata fada ka amince masa mutumin ka ne yana shiga gidanka ko kana nan ko baka nan to saboda haka sai ta musguna maka ta yi maka wani irin hali da ta saba yi na hana ta kiji nayi kaza ta kiji dole ka kai mata magana wannan ma ba da niyyar a fallasa ta bane ba shari'a ya hana fallasa asirin mace kullun shari'a yana kiran magidanta su dinga yabon matansu ka dinga yabonta yadda kasancewa irin sharrin harcen mu ne yake jawo mana mugayen shi a gabanni haka nan ne harcen ka ne zai jawo maka mugun mace gida zai bata maka halin matarka wanda ke wallahi subhanallahi wallahi irin wannan abu kaza kaza kullun kake na subhanallahi wallahi kaza kaza kana ta mita akan ta to sai halin ta ya dinga lalacewa dan saboda bakin ka din amsasshiya ce a wurin ta ta dinga fadan alkhairi game da ita sai Allah ya dinga kawo saukin abin cikin gidan wa Allah yazkura aiban fiha in ya san wani laifinta na halin daki kar ya fada wani asiri ne tsakanin sa da Allah zai hakura haka ya hakura haka ba zai hakura ba ya rabu da ita iz huwa al-aminu alaiha tunda shine amintacce akan wannan din ba wanda zai ga wannan din sai shi ba wanda ya san wannan din sai shi to menene na fada ma mutane ولما طالب برعايتها شريعه ياي كلا كيايي ماتarka ka kiyayi asirin ta wazaudu an haka dinga kakkare ta kana kore laifi gabarin ta dan annabi sallallahu alaihi wasallama yace inna min sharri an-nasi inda allahi manzilatan yawm al-qiyama mujmin da yafi samu mummunar masauki in kiyama ta tsaya ar-rajul yafdi ila imra'atihi mutun ne ya kwanda matar shi wa tafdi ilayhi sai da ta amsa kiran shi kuma yamshuru sirraha sannan yaje yana daidai tasirin cikin mutane mun yi kaza da ita mun yi kaza da ita to dan haka ku tausaya wa matanku yanzu kuma sai haƙƙin maza kan mata yajibu ala zawjati nahwa zawjiha tilas ne akan mace mafuskantar mijinta da waɗannan hakkoki da zamu lissafi na daya da'atuhu fi ghairi ma'siyati Allahi ta'ala duk abinda mijin yake so ta bi shi akai in ta mijin yace da ita zauna ta zauna ta tashi bari ta bari yi ta yi in dai ba sabon Allah bane wannan kuma Allah madaukakin sarki shi ya fada mana a cikin Qur'ani sai yace fa in a'anakum fala tabghu alaihinna sabila in dai matan sun yi muku bi shikenan ba wani hanya da muke neman mu aza musu kuma illa abinda muke so kenan inji Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma yace idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashiki an magidanci ya kira mai dakin sa zuwa shimfidar shi falam ta'tihi sai ta kizo mar fa bata ghadbana alaiha yakun yana fushi da ita la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha mala'iku za su kulla anta ta zuwa wayewar gari har sai mijin ya yafe mata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma yace لو كنت امرا احدا ان يسجد لاحد لامرت المراه ان تسجد لي اذنت وني يوي وني سجودا دانا تشي دا ماتا سو دينغ يوي مزاجن سو سجودا مي يسا اكا امبتي سجودا دومي ايتا تشي اياكار بي دوك وني بي شيني بايا شيني قرشي تو سبودا هكان نان دا شي ميكي وا الله بي ميكي سجودا تو دا حلال ني حلتاتشي ايوا حلتاتشي دان وان شي wallahi da nace da mata ta rike wa mijinta sujuda to ba halal bane durkusawa ba sujuda bane sa al'ada ce
amma yana daga cikin munanan al'adu. To shikenan, na biyu, siyanatu irdi zauj. Shari'a ya yi kira ga mace ta kiyaye mutuncin mijin, wal mahafazatu ala sharafiha, kiwon mutuncin mijin ba wai za ta zo tana kare shi in wani yana zagin shi bane, ba wannan ake nufi ba. Ta kiyaye kanta maimakon mijin, ta yi kishi wa kanta maimakon mijin, ba za ta so wani ya mata batsa ba, sai ta riƙe wa mijin kishi ita ɗin. Na ji an gane, ma'ana za ta kiyaye mutuncinta don mijinta. Wa ri'ayatu malihi, ta zama mai kiyaye dukiyoyin mijin. Duk wani abu wanda ke mallakan mijin ne ya zama tana kiyaye shi kwarai da gaske, ba ta son salwancewar shi. Wa waladihi, ta kiyaye kuma 'ya'yan mijin. In ita ce ta haifa, a'a, in wata mata ce daban ta haifa, to 'ya'yan nan sun zama amana a gunta. Da wacce ita ta haifa, da wanda wata daban ta haifa, tana gidan ko ba ta gidan, duk sun zama amana a hannunta. Da zarar ta ɓata wa waɗannan yaran, ba ta ɓata wa mijin ba ne, ta ɓata dokar Allah ne. Wasa'iri shu'uni manzilihi, kuma ita ce da kulawar da akan sauran abubuwa na cikin gidan. In kayan ɗaki ne, in kayan abinci ne, in duke su ne, duk wani abu wanda ke na cikin gida ita ce mai kulawa. Don haka nan sai Allah ya ce, a yi tir da ƙazama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Ya ce, idan mata ta zama salta'iya marha'iya, in an ce salta'iya ita ce mai son ƙazanta, ba ta iya share ko'ina, marha'iya kuma ba ta tsaftace jikinta, ba za iya kuma mai yawan surutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abubuwan da ke neman tsaro a kansu. Dan haka Allah yake gaya mana cikin Qur'ani, yace fasalihatu qanitatu hafizatu lilghaibi bima hafizallah. In za ku yi aure, ku tantance, ku nema, ku zaba wacce za ta kiyaye mutuncinta don ku, dan ta san Allah yana ganinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladi, mace ce ke dauke da kiwon gidan mijinta da kuma 'ya'yan mijin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa haqqukum alaihinna, hakkin magidanta akan matayensu, Allah yuqina firashakum, kada su kawo ga takashin fudinku man takrahun, wanda ba ku so. Duk wanda ba ku son mutasir, wanda ba ku son shi ya shigo gidanku, to kada matar ta riga kawo ta. Saboda haka mu anan ya riga ya zama al'ada, diyar mai ganye tana wucewa, mata tana kira ta shigar da ita gida. Wannan haramun ne, magidanci ba zai so wannan ba. Diyar mai ganye ta riga shiga gidan mutum, dillaliya ta riga shiga gidan mutum. Yadda take dillancin kaya ta shigo gidan, haka kuma take dillancin munafurci zuwa gidan. Don hakan nan ba za ka so ba kai magidanci. Amma kuma in ka bari sako-sako har matarka ta yi iko da kai, tana ji kana gani za a riƙa shigo da irin wayannan ɗin gidan. Alhali kuma haramun ne. Ko da uwarta ce, uwarta wacce ta haife ta, idan ta zo za ta ɓata muku aure, kana da 'yancin hanawa zuwanta gidanka. Dalili kuwa da ka tashi neman aure, ba wajen uwar bane ka je. Inda ka je ka ba da sadaki wajen uba ka je. Uwa ba ta aurar da 'yarta komai shekarunta. Tana aurarwa ne? Ba dama ta yi wa 'yarta alwalanci, dole ta nemo wani ya yi alwalanci. To, wannan mutumin shi ne ke da 'yancin ya shigo gidanka. In tsawatawa ne, in menene ne. Uwa dai sai in tana zuwa da alkhairi gidan, to wannan kam alhamdulillah mamarka ce take zuwa gidan. Amma in tana zuwa da sharri gidan, maƙiyarka ce, sai ka kore ta. Dan baka auri 'yar a hannunta ba. To saboda haka, kada mata su daga kawo mutumin da mijinsu bai so a gidansu. Wala ya'zanu fi biyutikum, kada mata su riga ba da izini ga shigowa cikin gidanku liman takrahun, ga wanda ba ku so. Ko da 'ya'yan baffa ne, domin saboda akwai irin 'ya'yan uwa, 'ya'yan baffa ne wanda ke tsakanin 'yan uwa suke. Suna 'ya'yan uwa, ubansu biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwarsu biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, 'ya'yan uwa suke. Ka san tsakanin su halal ne wajen aure. In kishinka ya motsa kana ganin shigansa gidanka baka so, kana iya hanawa. Saboda haka balle kuma wani, ita da zarar ta dage ɗan uwana, ya za a hana shi zuwa kaza kaza, haɗa ta da ɗan uwansu tafi. Ka saka in ya ga dama shi ɗin ya aura, ta wayansu. Da zarar ka karki, ai ina rabu da ita ina wani, ai cikin mata kaza kaza, alhali kuma Allah ya halalta. In ka yi irin wannan, to da wannan ne za a yi ta sa maka igiya, ana man a ɗaure.
wanzu kuma ka amji wannan sako-sako amma la daure da haka har baka wayi gari ba sai ka ji ka kai bawon mace sai da sai da kai alhali Allah ya ga maka Qur'ani ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa maza sune tsayi akan mata sai ka dau a suratin da Allah ya baka nan sai ka ce don Allah rike mana alhali kuma sananne ne da Allah ya halicci duniya ya danka amanar duniya na a hannun maza ne domin me wannan kissar ba bakwar kissa bace Qur'ani ne ki bayyana mana haka da ya halicci aljanna farkon halitta da aka sa a ciki dan adam wane ne mace aka fara sawa namiji aka sa shine sayyidina adamu alayhi salam da aka sa sayyidina adamu a ciki dan shi din ya ji dadin aljannan ne aka halicci kuma matarsa a jikin shi sai aka ce aljannan nan ku zauna ciki kula ku ci ku biyu minha a cikin aljannan ragadan dukkan abinci mana imci har su shi ito ma duk inda kuka so da kai da matarka wala taqraba hadhihi shajarata kar ku kusaci wannan itaciya fa takuna min az-zalimin za ku zalunci kanku fa to fa azallahum ash-shaytan sai shaytan ya kaskasta su to sayyidina adamu alayhi salam an danka masa wannan a surati a hannunsa aljannan nan gaba daya a hannunsa kuma na biyu sai Allah yake ga mala'iku lokacin da zai halicci sayyidina adamu sun ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ yanzu zaka halicci mutun ya zama wakilinka a bayan wannan kasan ya je ya barna a bayan wannan kasan da saba maka kuma ya zama yana zubar da jinin dan uwansa bayan wannan kasan sai Allah ya ce da su inni a'lamu ma la ta'lamun na san abin da ba ku sani ba da halicci annabi adamu sai ya cusa masa ilimi ai ba a ce wa allama hawa al-asma'a kullaha an ce haka ne Allah yake wa allama adama al-asma'a kullaha saboda haka har yanzu a surati wajen sayyidina adamu ne Allah sai sanar da sayyidina adamu kaga an sake masa gata to sai Allah yake ga mala'iku na ce da ku ni na san abin da nake yi thumma arabaha ala al-mala'ika sai ya baza abubuwan kauni wanda ke faruwa na yanzu da ake gani wanda dan adam yake kirkirowa ka ganshi yana ta amfani wa dan adam din irin abubuwa da ake ta kirkirowa yake ta fito wannan ilimin wayannan abubuwan ake magana sai aka baza ta gaban mala'iku mala'iku ba san amfanin wannan abu ba mala'ika zai bukaci jirgin sama ne ina zai je bai bukaci jirgin sama ba dan yana zuwa inda jirgin sama bai iya zuwa ka san sama din nan ba wani abu wanda ya taba ganin menene sama akwai ne babu amma mala'ika bata wuce tafiyar daƙiƙoƙi kaɗan ba sai isa to mi ina me zai da jirgin sama wannan din baya rashin lafiya balle ce yana neman likita baya rashin lafiya baya bacci baya jin yunwa balle ce zai noma to tun da yake haka ne saboda haka wannan abu ba su da amfani a gunshi sai Allah ya ce to amma kuma duka ilimi ne gashi ya adamu anbi'ukum ya adamu ga ya masu falamma anba'ahum da annabi adamu ya ga musu gabaki dai sace ban ga muku na san me nake yi ba don haka ta kuyi masa sujuda fasajadu illa iblis aba sai suka sujuda sai iblis yake don Allah anan mun duba wane ne ke da gata namiji kenan wa aka bai wa amanar duniya da komai na asorati da ilmi da komai ne a sayyidina adamu kenan to shikenan sai aka ce ga wannan matarka din nan litaskunu ilaiha dan ka samu natsuwa da ita wannan wato kaga an halicci matan nan da saboda shi samu natsuwa da ita ne idan yayi ni tunani yayi ni wayansu abubuwa zai ga wajensa sai ta kwantar da hankalin nan sai kwana kuma hankalin ta kwance ta zama mai kyakkyawan harshe ta zama mai dadin hira sai ya samu natsuwa tare da ita ba haka aka ce ba to shikenan an danka amanan nan a hannun namiji duka to shine sai mata suka zo sai ummi na Hawwa tace to mu kuma me za a ba mu ya Allah dan ita ce take wakiltar mata ba me za a ba mu sai aka ce ga mijinki nan Adamu litaskunu ilaiha akan ki ne yake samu natsuwa an ba ke bashi da natsuwa da ke tuku yake samu natsuwa ba ke bashi da natsuwa ina ji an gane ko wato wannan ya nuna cewa sai da Hawwa'u tukun zai samu natsuwa to an Adamu sai da Hawwa'u zai samu natsuwa kowanne magidanci sai da matarsa zai samu natsuwa kenan haka nan ne ba sai Iblis ya zo yake to ya Allah ni me zaka bayyace an baka Hawwa'u din shine fa azallahu mashaitan sai dan sa ya kaskasta su da ya shigo sai yana cewa mana ha kuma rabbukuma an tilkuma shajara ubangijinku bai hane ku cin wannan itaciya ba sai dai in kun ci za ku zama malakani wato ana asifan tasu da mala'iku ba dan komi ba dan saboda mala'ika baya ji yunwa baya abin nan ba tsufa ba komi sai na adamu kuma cikin tunaninsa baya sun tsufa ko baya son mutuwa sai aka ce ta kona malakani za ku zama kaman mala'iku to da ya faɗi wannan maganan wa ya fara yadda Hawwa ce ta fara yadda ita ta fara cin itaciyar nan
da ta ci itacen nan kuma tufafin jikinta bai bar ta ba, ta kuma sa mijinta ici yana sawa a baki sai suka zamta rara dukkan su gabaki dai, duk kuma sauran kayan aljanna an za su taba sai rika gudu, abinda dai za su iya tabawa ya tsaya sai itaciyar. To kamar haka nan ne, dukkan magidanci sai ce a sorati na yana hannunki ke hajiya, to hajiya kuma a soratin sa kuma yana hannun shaidan, yadda shaidan ya sarrafa ta haka ita za ta sarrafa ka, shaidan in zai tafi wuta ita sai ta bi shi, kai kuma sai ka bi matarka. To saboda hakan nan ne ƴan uwa, shari'a ya ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mace mai kiwo ce a gidanta akan ɗakin mijin da gidan mijin da kuma ƴaƴan mijin, hakkinku a kanku, wato kar su kawo mutumin da ba ku so gidanku. To sai kuma haki na uku, luzumu baiti zawjiha tilas ce ga mace ta nace wa gidan mijinta, fala takhruju minhu kar ta fita cikin gidan illa bi iznihi sai da iznin shi, wa ridahu sai kuma da yardan mijin, wa gaddu darafiha shari'a ya yi kira gare ta ta rufe idonta kar ta aike idonta ga kallon kowane miji in ba mijinta ba, wato kallon sha'awa, ta ɗauki kowane miji mace ike kamanta, mijinta ne kawai kaɗai na miji. Wa khafdi sautiha kuma an yi kira gare ta ta risnar da muryarta in tana magana, yau ya wayi gari jahilci ya mamaye mata, sai ka samu in ka kira ta ka aje ta ina karatun da kuka yi a makaranta, amma ita tana zuwa makarantar ne sai ka ji tana gunguni, ko kuma ina karatun da na koya miki na jiya sai ka ji tana gunguni, amma idan tana tafiya da kawaye zuwa wurin biki akan hanya muryarta za ka riga ji, la wance ku ga kaza kaza la abu kaza kaza kantin wani, duk wani abu da ke cikin gari na kantuna sun sani. To saboda haka an yi kira ga mace wa kafu yadda ta kame hannunta a nisu ga aikata mugu, kar ta daina dukan ƴaƴan yara, ƴaƴan mijin, ta bar duka, ta bar dukan yara, in har za ta da kan yadda miji yake horanta nan ita ma irin wannan horon za ta yi wa ɗanta, ko kuma za ta yi wa ɗan da ke da akwai a gidan. Ai ba ku manta ba, mun ji bayani game da yadda miji zai hori matar shi, to shi ne sai ta dinga bugun duwawun mijin, abin nan duwawun ɗan za ta buga da bulala da ɗan tsumagiya haka za ta buga da sunan horo ba da ƙi ba. Amma sai ka samu uwa ita ta haifi abinta sai ka ji tana ce masa shege a gaban kuma uban, shege kaga ta bada shaida cewa ba kai bane ubansa tun da kai kana zaune, ita da bakinta ta ce shege, to sai take neman mun uban shi shine daidai, tunda an ce shege ba da uba kenan, ni kuma gani uban zan na zaune, kin ce masa shege a gabana dan iska, to ni ne iska? Sai ka tambaye ta ni ne iska? Ta ce wa ɗanka ɗan iska a gabanka, wa take zagi kenan, kai take zagi a kifamce. To wani sanaha anin nuɗuki bil fushi, ta kiyaye harshenta gabanin furtar da mugayen abubuwa, wal bazza'i da barin yin batsa, maganganu wacce take ta batsa wanda ke yada mutuncin mace ta bar yin irin wannan. To wallahi yau da musamman akwai tsofi wanda ke aikinsu ne, yara mata ƙanana za su dinga zuwa da nairan su goma, nairan su biyar, suna zuwa gaida ita tana koya musu kissan matekunta, tana koya musu batsa, in miji ya yi kaza ga yadda zaki, in miji ya yi kaza, darussa na musamman, sai ku samu 'yan mata ƙanana tsibi-tsibi suna tafiya guri-guri suna karɓan wannan darasi ɗin. Kuma su ya su in sun zauna wuraren biki ba su da wani kira sai irin wannan ɗin, yadda kake yi da matarka ita ta je ta faɗa, ita kuma wacce da take da mijinta su zo su zauna suna kira akai, ai da akai kaza kaza kaza, kullum haka zancen kenan ba wani abu. To Allah ya la'anci mata mai haka. Wa ma'amalati aqaribihi, shari'a ya yi kira ga mata ta rika mu'amala da makusantan mijin, ɗan uwan mijin dukka ta ja su a jika, abokan mijin duk ta ja su a jika, ta rika nuna musu mutunci, in dai ta tabbata mijinta na girmama wannan mutumin ita ma ta girmama shi, in dai mijinta yana mutunta wannan mutumin to ita ma ta mutunta shi, ta zama shi ita ce wakilin mijin nata a maimakon mijin za ta rika duk abin da ta san mijinta yana yi. To sannan kuma a cikin mutanen da ya kamata ta girmama babu kamar uban mijin da kuma uwar mijin, don mutum da ke mijin ma da kansa an ce tai masa biyayyan da za ta yi wa uwarta da ubanta, balle kuma uwar da ta haifi mijin ko kuma uban da ya haifi mijin. Shari'a ya yi kira ga mata da cewa wa qarna fi buyuti kunna ku zama, wa qul lil mu'minati ka faɗi ma mu'minai mata yaghdhubna min absarihinna, su zama su rumta idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye gabbunansu, wala yubdina zinatahunna, su bar bayyana adonsu, illa ma zahara minha, illa inda ibayyana kadai.
to kaga ma'ana Allah ya kira jikin mace ga baki ɗaya da ado a wajen mijinta illa ma zahara minha sai wanda ba dama ta koye shine fuskanta da tafinta kadai na'am ito bai da kyau bai da kyau irin gashin da yake biyo kuma tuba ya kamata tamiyar ta koye ta kunshi mace in tana nuna gashin ta a waje tana ta nuna cewa tana bukatar ka ne inda mace ta kwaye gashi a gabanka alamar cewa tana son ka kusace ta ne to ita wanda ta nuna gashin ta a layi mazan layi take neman su kusace ta Allah ya sauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace khairun nisa'i a cikin mata wacce tafi alkhairi allati idza nazarta ilaiha sarratka ita ce wanda an ka dube ta sai kai farin ciki saboda tsaftanta ya kai iya sa suturanta ya kai kuma a maganarka dai duk gaba ɗaya ba za ka samu lahani ba sarratka sannan kuma da ganin ka ɗin nan babu ta saki fuska ba ta faɗi kalima mai daɗi kai ɗin da kanka ba ka son fita kana waje kana neman ka zo gida baka da magana yi ma kawai sannan ku ga goma kawai dan dai ka ganta me ya kawo haka sarratka dan tana faranta maka ciki kawai wa idza amartaha ada'atta in kace yi takan bi horanka in kace bari takan bi horanka wa idza gibta anha hafazatka in ba idan ka takan kiyaye mutuncinka idan baka nan tana kiwon mutuncinka kamar tana ganin kamar kana gabanta fi nafsiha wa malik wajen kiyaye mutuncin kanta da kuma kiyaye dukiyarka annabi sallallahu alaihi wa sallam yace wala tamna'u ima allahi masajidallah ku dinga zuwa masallaci tare da su ku ba su dama suna zuwa masallaci sallah kar ku hana bayin Allah zuwa sallah wa idza ta'azzanat imra'atu ahadukum ila almasjid fala yamna'uha inda ma taka tayi ne mi izini cewa ina so in je masallaci sallah kace to bismillah abinda zaka yi cikin shine irin hijabin ta wanda wannan sutura zaki je masallaci yake sa wani babbar Allah haka shine abinda zaka yi zaka koya mata yadda zata zo masallaci din to saboda hakan nan sai manzon Allah ma ya ce izinu lin nisa'i bil layli ila almasajid ku rika bada izini lokacin sallar dare zuwa masallaci kamar sallan asubahi ka san alfajir da akwai duhu duhu to a ba su izini su zo sallah a masallaci kamar sallar magariba a ba su izini su a masallaci isha'i a ba su izini su a masallaci inda akwai gurin tsayawan mata a gurin yadda ke wajibi akan mu haka ke wajibi akan su to wannan shine karshen nasihar mu ana abinda na karanta mana daidai Allah ya bamu ladan da dukkan mu abinda na karanta mana da kuskure kuma Allah ya gafarta mana haka haka Allah kai magana irin mai ganye shin wace ce irin mai ganye ko me take kaiwa cikin gida ne eto yan mai ganye dai ita ce matar da take sayar da tsatsuma da za ta rika zuwa gidan daji tana baiwa mata asiri na ice da sauransu ita ce yar mai ganye da akwai irin su hakan nan kuma a waje kuma akwai dan mai ganye ma ina jin akwai maza ma masu sayar da irin wannan abubuwan to shari'a ya yi hani sai magana akan kitirin da ke kamar da to ayi zuwa ka tana sai mutum yana sai ai kamata shi ba tare da wani dan uwana ka ba ko dan uwan sa shi ko kuma shi kansa ba sai ta ta mota yake zuwa gidan gidan gida lokaci ka ba yayi a dawo ya matsayin wani wannan kuskure ne fa babba inda banda aikin haji ba inda ake wa mace haka aikin haji ne kadai akan yi wa mata haka ina jin an gane ba amma duk sauran tafiya lalle su je tare ko kuma da wani haramin tukune kamata su tafi eh lalle ne nemi wani hada da su ko nemi wani abokin sa amintacce wanda za su tafi tare sai ma zaka tafi eh to lokacin da zaka yi tafiya kai min magana zan hada maka iyali na ku je tare to ya ta ban wajen sun tarbiya din nan an ce karta su shi dan miji to akwai wani tarbiya da wani yaron zai yi magana sai an yi eh ai an yadda da kan amma irin dukan da mijin zai yi mata irin shi za ta yi mishi wani irin duka muka ce mijin ya mata muka ce darban ghayra mubarrakin bugun da ba zai tada fata ba to sai wadan mutane bugun da ba zai tada fata ba na'am ma'am sosai inda za ta sa hijabi inda za ta sa hijabi ko da azhar ko da al'asar tana iya zuwa ba laifi bane daman wato karancin hijabi ne yasa aka ambaci wannan dulja din eh shin anan ana nufin inda mutum yana da hali ya tsaya akan mace daya matar shi daya kuma shin ana nuna ba shi da adalci ne ba haka bane ba wa in khiftum
kaga saboda akwai cikin sahabbai waɗanda suka guji yin auren ma saboda fitnan mace shin in yaki yin auren nan ya sabi Allah to kamar haka nan ne mutum sai ya ce ya hakura da daya ba zai kara wata ba dan kar saboda hankalin sa ita shi ya hakura da daya kada sabi Allah ba ina ji an gane ko amma ai haka ne da aqidar cewa ni wallahi irin mata da yawa da me zan ci da su to kai da cewa wannan din kai kake ci da ita wannan shine mugun abu akwai yawancin aqidar dake da akwai jikin mutane kenan ni wallahi salare na ma kenan ni wallahi kaza kaza ma kenan saboda haka ne da me zan ci da ita da me zan yi kaza kaza arzikin ka ma baya hannunka balle arzikin matar taka in dai dan wannan ne karka ji tsoro wannan shine baya da kyau a ni fitina mata ne bana so ni dayan mata tana tarar min da hankali ina jinta kamar baiwa aljihu to idan haka ne to wannan sai ka zauna da tsayar taka in dai tayi maka komai da komai ina ji an gane ku ba kai laifi ba amma da aqidar cewa da me zan ci da ita dinnan wannan shine baya da kyau kam ga Allah wajen cewa kar wata ta zo cikin gida idan haka ya kawo mana turnuku a cikin gidan da ce ya mai ya ta jira ta shigo ba ai kala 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 to ai ni ba zan yi dan dauna ba kala kala to ya zan yi wannan irin matakai zan dauka daman idan kana jin tsoron turnukuwa a cikin gida ba za ka iya kafa dokokin musulunci a gidanka ba Allah zai yi ka kafa dokokin musulunci a cikin gidanka ne a baka tsoron turnuka din duk yadda ta faka duk yadda ta baka na kayata sannan tukunna zai yi ka kafa dokokin musulunci a gidanka kana cikin cankan nan har Allah zai hada ka da wacce ta yadda ina jin an gane ko amma haka cikin ruwan sanyi baya yuwa ba zai yi ba wannan ko ga yanayin yadda ake biki yadda ake yin su biki daurin aure da su suna da su menene wato sai in kai namiji ne tsayayye sannan tukunna zaka iya murza wannan din ka tsaye da shi a yadda sunna ta tsaya ina jin an gane ko amma idan kai abin nan ne saka dinga cewa ke shiga harkar mata al'adar su ce haka to in irin wannan ne ne to an gama da kai Allah ya sauke haka maka Allah ce mutun ne ne mai shiriki kuma da muka baka da iyali na da muka je can wajen hece to ai wannan ku je wajen hajiya shin me ya kamata in yi akrama ka saki yar sa Allahu akbar ni ina ganin haka ne dan saboda ban aure yar ba a hannun hajiya eh to mutumin da zai ce matarsa ce alwala mudani da shi da yar kazan hace shi ma wato ba hace ta alwala shi ka ga gara a rubu to mizalati ga Annabi sallallahu alaihi